salam. Ke tafa da kai ne ba Allah kai. Leave keys. Duba yanzu wannan mata abin da take mana gaba ɗaya abun ma ya canja tunda Alhaji ya tafi gaba ɗaya abubuwa sun canja ya dami sai hakuri gaskiya dai saboda gaskiya Alhaji kuɗi ya samu shi sa ma ya samu ya tafi makan nan mun yi satin shi da tafiya ko wadataccen abinci muke samu ko wallahi yau satin shi tafiya daga can ƙasa mai tsarki yi wallahi an san ma da ake bamu ba wadatar me yake wannan mata kai ta sa ni ta gumi fa sai fa mun yi mata wani salon fa shine ko shine ko za mu samu abin da muke so ta ba ma a san waye to ba daga ba ina gama daga gidan su Alhaji gidan su makiyata ne fa wallahi Allah kuwa ta samu ta aure Alhaji ta samu ta aure shi ta asirin ce shi ka gane ai shine ai za su je su gaina mana san ta bane ba Leave keys. ko ne gida kamar ya shiga Kai. Kafiyo ka ga wani gaga Kai. ma ka ci ma Kai. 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 Kai.